ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kodayaushe da zarar mun dora. Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullah, sannin mu da ƙara kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan channel namu mai albarka. Kada ku manta muna roƙon ku da ku daure ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Insha Allah yau za mu nuna muku yadda za ku sa kati a layin ku na MTN da ake bin ku bashi ba tare kuma da misali kun biya bashin ba kuma kuɗin za ku yi amfani da shi ku kira. Kasa katin za a baka minti 10 an kasa 100, sannan kuma za a baka damar ka tura message har guda 10 shi ma. Da farko bara dai mu duba mu nuna muku gashi kamar da kuke gani, za ku ga gashi ana bin wannan layin bashin naira 100 kamar yadda kuke gani gashi nan ana bin wannan layin naira 100. To bara mu sa katin yanzu. Zaka sa star 311 sai ka sa star sai ka sa lambobin katin. Bara mu sa gashi kamar yadda kuke gani, gashi sun ba da minti 10 da kuma za ka tura sako minti 10 kuma ga data guda 20. Ga lambar da za ka duba nan, kana so ka duba nawa kudin ka ya rage, za ka danna star 312 hash. Wannan shine insha Allah. Ku ci gaba da kasancewa da channel namu, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye da za su fa'idantar da al'umma baki daya. Mun gode, wassalamu alaikum.